Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da ziyartar wannan channel mai albarka ta Sarki Tutorial. Kamar yadda muka saba, mun saba kawo muku sabbin bidiyoyi wanda mutum zai kare kansa daga irin masu cuta ko kuma irin abu da ya shafi fannin yanar gizo-gizon nan. Yau ma mun taho muku da sabon bidiyo yanda zaka sa security a chatting ɗin da kuke da mutum. Wani sa'in mutum kuna chatting da shi baka so wani zai iya karɓan wayan kuma baka so ya karɓa, in ya karɓa ya gani. Zaka iya sa security yanda in ya karɓa ba zai in ya buɗe chatting ɗin nan da kuke da mutum ba zai kalla ba, saboda ka sa masa security. Sai ka cire tukunna ya kalla. Yanzu da Allah, kafin nan muna so dan Allah ku shiga YouTube ɗinku kamar haka. Kuna shiga sai ku duba sama wajen da aka searching ɗin can. In kuka kalla nan sai ku rubuta Sarki Tutorial, sai ku yi searching. Kuka yi searching zai buɗo muku kamar haka. In ya buɗo muku kamar haka zai nuno muku a haka. Sai ku duba nan, za ku ga wajen da aka rubuta subscribe, sai ka danna. Za ka ga alamar ƙararrawa ta fito a gefe, sai ka kai shi all domin samun sabbin shirye-shirye akai-akai da zarar mun ɗora. Yanzu kai tsaye kar mu cika ku da surutu, bari mu shiga ga bidiyon. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka yi muku bayani, dama mun yi muku bayani baya. Yanzu kai tsaye bari mu shiga darasin namu gadan-gadan. Da farko za ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Za ka ɗan jira ya buɗe. In ya buɗe, misali a ce wannan gashi nan, wannan ɗinnan tijjani shi yake so zan yi rufe chatting ɗinmu da shi yanda ba wanda zai kalla chatting ɗin da muka yi da shi. In da danno nan sai ne haka, sai in dan taɓa kan nan. Ina so kenan kamar ya buɗe mun cikin profile ɗin nasa in kalla ya yake haka. Sai ka danna kan nan. In ka danna zai buɗo ma kamar haka. Ga nan kuma gun da aka sa security nan, sai ka shige shi. In ka shiga haka, gashi nan zai nuno ma ka zaɓi pin za ka sa ko fata. Sai ka zaɓi wanne kake so ka saka. Ga su nan, sai ka zaɓi ɗaya. Ni pin nake so, bari in sa misali in ce 1 2 3 4. Shi nake so in sa. Na saka ya hau yanzu. Ya saka ya hau. Sai ne back. Kaga ya nuna min sai na sa kuma duku. Sai ne 1 2 3 4. Ya buɗo min. Sai ne back. Ku tsaya ku kalla. Yanzu in zan buɗe chatting ɗin, in na danna kansa haka, bai setu ba, ya ma setu. In ka dawo gashi nan, in ka bude zai nuno ma sai ka sa wannan security. In na sa 1 2 3 4 za ga ya buɗo min ciki 1 2 3 4. kun ga ya buɗo min gashi nan. Amma in dai baka sa security nan ba zai taɓa buɗo ma ba. Ba zai buɗe ma ba sai ka sa security. Gashi 1 2 3 4.